Yeah, Sky Boys. Free. Freedom. Ni. Gashi akwai ta da kwashin mai zafi kai lalle kan mutum ba ya tsaya ya karatu bane in sai samu matsala a kwas dole sai ana idin shi bacci. Na tsaya wasa ka ce in hana idona bacci kenan. A gaskiya ka tsaya kai karatu da kyau in ba ka ba lalle za a samu matsala. Ce dole mu tayi timbel din mu kenan. Ai dole mutum ya tayi timbel din saboda kai lalle kan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya. Wala Aliyu. Idris. Wala Ali. Kuna kuke dan dudduba wannan? Wallahi kuwa. Ai kyau wallahi. Kai kama. Yau ko kwana yau tun da safe ban ci komai ba har yanzu. Na koma gidan na je ko zan dan samu na kalace dan hada kawai na je ta rawai an ce iya na yara ne mu lokaci abun ba za su samu. Ni ko wannan rayuwa Ya dai alama ne ke kasance haka ne ka. To gashi nan dai mu tun lokacin da wannan ba dan batalikar ya zo yake ta campaign. Waye buhun shinkafa zai dawo 5,000 ya zo 20,000 ma yanzu da kyarra ka samu kai ga yanayi ba da malam Ali kun gani ai tun farko mun gaya muku wannan rayuwar kuka ce muku wannan ba shi ne mafita ba kuka dage kuka ce ku wai mai sallah kawai mai gaskiya kuka gaya muku wannan abun da musulmin da wanda ba musulmin ba duk ɗaya ne kowa in yaho abin da zai kenan duk ba shari'a da Qur'ani za a yi a ƙasar Ne kaga abin da ya faru. gani yanzu lokacin kawai rubuce siyasar mu tana ta ɗiban mu muna canji dole canji ko da kura Gashi yanzu kuma an samu canji. Ga abu da kuma har canjin ya haifa. abincin ne ni yanzu wannan surutun yunwa nake ji. To yanzu ya za a yi kenan. Yeah, Sky Boys. Freedom. Ni. We demand justice cikin jama'a. Lokacin kawai ofisin nan jama'a take yi. Sai dai mu Mu ai mun so ko ina ma ai mun da kuke kusan gaba kuna wa wajen Yare kun zo ko sana Ina mai magana wai 2019 din na APC sa canji wai yana wani magana ka san dadin da za wani daɗi za a sha shekara kusan 3 muna cikin bakar azaba ka ce muna wani daɗi za mu sha a APC nan kowaye zai ba zan ƙara dangwala masa ba PDP ma nan kawai. Wannan sak da muka yi tun safe yanzu na ga mana cewa tun safe bai karya ba gani sai kan ma yake to ka ji kada kake wannan shi din magarin kwaki muka sha da kyar muka samu muka canji wani canji muna cikin wahala bayan ya yi je gashin duniya ba kasar da bai je ba kai wannan ai ba canji bane. kai ya nema ya kai masa san ma ne yake nema ya je America ya ci daɗi ya je ya ga ƴaƴan Anna kawai na magana ya je ya ci abinci yana sanke na magana wai mu ci ma zaune ne Shi ma za su yi kai baka Marar fahimci me aiki yake nufi ba to me yake nufi baka fahimci me yake nufi ba shi ma zaune sai dai ba dauka ba shi katin da tura katin 250 na bulbaro haka na je ne kankan ne na inda ci ma zaune ne za mu samu katin da muka tura mai kati ni ma 100 na tura mai kariwa ba ana abin da yake ga ne su kun kuma tura mai kati amma yanzu abin da zai ta muku ci ma zaune ma zaune ni sai nayi sai nayi sai dai mu rabata kun faɗa muku damun tun farko wannan ba mafita a siyasar nan mutanen nan ba Allah a tattare da su An ci abu Allah, an ci abu Allah. Kun ce sai Buhari, kun ce kun sai ce sai Buhari. ne gaskiya to ga me gaskiyan nan Kun ce sai musulmi mai sai sallah. ba bambanci da kirista da ce musulmi populous ba da musulmi da kirista da ɗaya ne kware kuwa Da 2019 musulmi da musulmi ne kan tsarin constitution. To dukkan su halayen su daya har ma da wanda bai san Allah ba. Allah suna bin abin da turawan mulkin mallaka suka wuce ni ci ma zaune nan dai ce ka fa haka ne fa saboda wannan mutumin da mai gaskiya ne yana hawa kawai ya bijire ko ba ba komai ba komai na ji ma ba komai kai da kai da turawan da kai na gafara ci ma zaune Na ga ƙarya kun gwamnatin ga ta zarce gizo. Ana